Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa masoya da ke fadin duniya. Ni ne dai naku Ali Muhammad Idris wanda kuka fi sani da Al'ato ko in ce Madawal. A gaskiya yau da safe na tashi da wani labari wanda ni kaina abin ya bani mamaki saboda ni jiya da daddare na kwanta da wuri wajen around 10 haka ne bacci da wuri. So ashe wasu da ban san su ba gaskiya sun je sun yada cewar wai Allah ya mun cikawa. To magana ta domin Allah ni dai lafiya ta kalau kuma ba abin da ya same ni, kuma ita mutuwa dama kullu nafsin za'iqatul maut ne. Lokaci yana nan da kai rubuta wannan abin da ni da kasa dukan mu zamu je gaban Allah kuma zamu tashi a gaban Allah. Saboda haka ba sai ka saurin kashe ni ba, ka bari in lokaci na ya zan buɗa wallahi. Saboda haka dan girman Allah jama'a mariya ya yaɗa jita-jita da ƙarairayi, domin wannan abin ya tashi hankalin masoyana saboda na samu kiraye-kirayen waya da kuma text messages wallahi ban san adadi ba saboda mutane suna ta alhini ana cewa na mutu. So ina godiya masoyana da irin addu'o'in da kuka yi min, kuma sannan ina fatan Allah ya ubangiji ya yi mana kyakkyawan ƙarshe kuma tashe mu da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bar mu da manzon Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe da mu baki ɗaya. Waɗanda suka yi abin nan kuma Allah ka shirye su, Allah ka ganar da su, Allah ka sa su daina. Yawwa ni ne naku dai da kuka fi sani Al'ato Madawal. Ina nan a raye ban mutu ba. Yau ranar Asabar, jiya Juma'a aka yi min wannan abin da daddaren da za mu shiga Asabar aka yi min wannan abin. Yau kuma gashi Asabar, shi yasa na ce bari mu fito in yi wa masoyana bayani da Allah ku kwantar da hankalinku, ina nan lafiya lau saboda waɗanda suka yi abin nan wallahi al'azimi lafiya ce ma wallahi na fi su. Dan kaina da kake gani kwari ne da shi wallahi. Kaga mutuwa lokacin mutuwa na yayi zan mutu, amma in Allah ya yarda ba yanzu ba, he mun gama tsince mu mun tsince abin da muka tsinta mun ci raban mu kafin nan kawai he mu wula, ba shi kenan ba. Fatan mu dai mu yi kyakkyawan karshen mu ya kyau shine kawai. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum yan uwa da abokanan arziki masoyana da ke fadin duniya. Ni ne dai naku Ali Muhammad Idris wanda kuka fi sani da Al'ato ko in ce Madawal. A gaskiya yau da safe na tashi da wani abu wanda yake da kada zuciya da kuma tashin hankali da aka jefa masoyana da a ciki, wanda na samu kiraye-kiraye da text message ban san adadi ba wai na mutu. So gaskiya har ga Allah ni ina nan lafiya na lau, kuma jiya na kwanta cikin koshin lafiya. Dan wanda suka yada wannan abun ma wallahi na fi ku lafiya. Ni lafiya na kalau ba wani abu da ya same ni. Na kwanta ne jiya da wuri wajen kusan 10 na kwanta, so akai ta yada abin ashe cikin dare ni ban sani ba. So na tashi da asuba zan yi sallah na ga irin ana ta mun wannan abubuwan, so mun tashi ana ruwa ne ma, shi yasa ban yi saurin fitowa in yi bidiyo dan in sanar da masoya na cewa lafiya na lau ba. Na ga addu'o'i da masoya suka yi da kuma wannan, su kuma wanda suka yi wannan abu Allah ya shirye su, kuma mutuwa tana kan kowa, ko kana so ko baka so wata ran sai ka tafi. To muna fatan ya ubangiji Allah ya sa in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah kuma ya tashe mu a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nagode naku Ali Muhammad Idris Al'ato Madawal. Ina nan a raye ba abin da ya same ni, lafiya ma na ƙara wallahi. Nagode. Assalamu alaikum yan uwa da abokanan arziki masoyana da ke fadin duniya. Ni ne dai naku Ali Muhammad Idris wanda kuka fi sani da Al'ato ko in ce Madawal. A gaskiya yau da safe na tashi da wani labari mai kada zuciya wanda har ga Allah an tashi hankalin masoyana wai na mutu. So tsakani da Allah jiya Juma'a Allah ya sa mun wani bacci, na kwanta da wuri ne bacci da wuri. Ban san me yake faruwa ba sai da asuba da na tashi, kuma lokacin da na tashi ruwa ana ta ruwa da sauransu, na ga text message na mutane da kiran waya da abubuwa dai kala-kala ana ta cewa na mutu. To gaskiyan magana waɗanda suka yada wannan abun tsakani da Allah ni dai ina nan da raina lafiya na kalau. Wallahi ku da kuka yada ma na fi ku lafiya, dan kaina kwari ne da shi wallahi. Ku bari in lokaci yayi wallahi da ni da ku da kai da ka rubuta na mutu, wallahi al'azimu dukan mu za mu je gaban Allah, kuma kowa ya girba abin da ya shuka. Saboda haka mu fatan mu da ku da kowa Allah ya sa mu tashi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya yafe mana zunuban mu, Allah kuma ya mana kyakkyawan karshe, Allah ya bamu
abubuwan da muke na rabanmu ne a duniya Allah ka ba mu ikon cinsa. Amma ku yi haƙuri jama'a, in lokaci na yi zan buɗa, amma yanzu da saura wallahi ba yanzu ban Allah yadda sai na gama tsince na buɗa na cire buɗa. Fi sabilillahi jama'a, wal yakul khairan aw yasawda, haka manzon Allah ya ce ku faɗi alkhairi ko ne shi. Bai kamata haka kurin ina zaman lafiya na ka zo ka sa jama'a ka tashi hankalin masoyana haka kurin ka tada musu hankali, kowa a zo ana ta kira yan uwana da abokanai na da duk mutanen da muke harkar arziki yau. Na ga soyayya, na ga addu'o'i kala-kala su, don haka ina godiya masoya. Allah ya saka muku da alheri da wannan addu'ar da na yi da kuka yi min. Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah kuma ya sa ku cika da imani. Naku Ali Muhammad Idris, wanda kuka fi sani da Madagwal na kowa. Na gode.